fuskokin wasu daga cikin wanda barayin waya suka hallaka a arewacin Najeriya. Ku danna subscribe idan yau shine farkon shigowanku wannan shafi. Za mu mace daga duniya kowa sai ya tafi lahira. Za mu mace daga duniya kowa sai ya tafi lahira. Na riƙe Allah Ubangiji shine ya turo da anbiya. Sunanka nassa mai duniya, kai ne kake ba mu lafiya. Kai ne ka ƙago mutum da aljan sannan kayo har hawainiya. Ya Rabbi anta wahidun la ilaha ghairuka rabbiya. يا ربي أنت واحد لا إله غيرك ربي يا صل وسلم على النبي وآله ربي واحد صل عليه وصحبه منهم أبو بكر وزيد صل عليه وآله وصحبه يا السمد والصالحون والشهداء ثم أولو العلم ربي يا ربي اغفره ثم رحمه أبي تبارك ربي يا زنيو نسيها قرين هركو كبودا كنيكو سيسايا نالورا أمن تلاهرا برمشيني الدنيا mu tara mata gida da ‘ya'ya sannan mu tara da dukiya ba ma tunanin za mu mace hutu muke fa a duniya mu yi tunanin za mu mutu don hutu muke yi a duniya. Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatil mauti ‘yan uwa yana nufin dukkan mai rai wata rana zai zamto gawa. Dole na je ke maki je kai maka je babu tsayawa mai muka tara mutunawa kafin ta zo duk mu shirya mai muka shirya wa mutuwa hutu muke yi a duniya babu gudu in har ta zo ba makawa sai mun mutu wani ta zo masa yana tawa